To ba yau ga ɓaro ta a garin Abuja ya ce bai koma gida ba sai ya ɓaro ta wa shugaban ƙasa. To Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya. Alhamdulillah yan uwa kamar yadda kuke gani a garin Abuja yau 19 ga watan Oktoba 2025. Na zo wannan gari na Abuja ne akan kes din Malam Abdul Jabbar wanda daga nan babu inda zan tsaya sai bila wurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Muna so shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya sa baki akan kes din Malam Abdul Jabbar yadda aka dauko shi daga garin Kano aka dawo da shi nan ba tare da haƙƙi ba. Muna da tabbaci mu masoya manzo Allah Malam Abdul Jabbar bai zage manzo Allah ba, amma kadiyya ta lawal Traoré gashi yayi laifi amma ƴan uwansa sun yi bakin nasa har sun zo sun kwace shi suna nuna cewa ba laifi. To mu mun na taso yau ba zan bar Abuja ba har sai na ga shugaban kasa kuma na nemi adalci daga wurin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu akan cewa ai adalci wa Malam Abdul Jabbar a sake shi. Allah yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla tadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan baka san mutum karka kiwa mutum adalci, kai adalci shine mafi kusa da tsoron Allah. Abdul Jabbar ba dariƙan mu ɗaya da shi ba, shi dan Kadiriya ne, ni dan dariƙar Tijjaniya ne, shi sufi ne, ni sufi ne, amma ni ina da tabbaci da hujjoji in za a zaunar da ni. Abdul Jabbar korewa yake yi ba tabbatarwa ba, amma aka kama shi aka daure shi. Shi kuma da lokacin rayuwar tabbatarwa yake yi amma kuma gashi an sake shi. To yanzu gani a garin Abuja kuma na yi alkawari ba zan bar garin Abuja ba har sai na ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, kuma sai an tabbatar mana da cewa lallai za a saki Malam Abdul Jabbar. In ba haka ba nan zan ta zama kuma zan ta ainihin kai kuka na zuwa ga Bola Ahmed Tinubu har sako sai ya isa. Har sai ya isa masa. Saboda haka muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya bada iko yin adalci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.